wallahi ni ma na zata farfadiya ne, ka san yawanci in masu farfadiya ne ba a taba mutum. Yawwa to kadan da su wallahi olsa ba la haula wala quwwata. Jama'a wannan bawan Allah da kuke gani shine wanda ya faɗi a can gurin, yunwa ta faɗar da shi a can gurin, shine muka ɗauko shi aka dawo da shi nan gefe da ƴan uwanmu aka zo aka sai masa abinci da sauransu. To za ku ji abin da ya sa wannan abun ya faru da shi. Daga ina ka taho nan? Daga Katsina. Daga murya mu ji. Daga Katsina taho. Daga Katsina ka taho nan? Ai. Menene sunanka? Muhammadu. Sunanka Muhammadu. Menene ya baro da kai daga Katsina ka taho nan Kano? An kashe mu iyaye guduwa ne. An mene? An kashe mu iyaye guduwa ne. An kashe maka iyaye guduwa kai. Wa kake da shi a nan Kano to? Ba wanda na sani in ba Allah ba. Ba wanda ka sani. Ikon Allah. To ina yan wannan ka suke? Suna Katsina. Suna Katsina? Ikon Allah. Dan Allah dan Annabi a taimaka mu wannan bawan Allah. Dan Allah a taimake shi. Wallahi faduwa yayi saboda yunwa. Faduwa yayi saboda yunwa, dan Allah ku taimake shi. Dan girman Allah. Ba wanda ka sani a nan Kano. Ba wanda na sani. Katsina wani area kake? Ba tsari. Ba tsari. Ikon Allah. Yanzu iyayenka dai ba sa nan. An kashe su. Daga kai sai kannanka. Ka zo Kano ne ka dan nema muku abin da za ku abin nan. Ka koma. Dan Allah da annabi wanda suke da daman taimaka ma wannan bawan Allah su taimake shi. Dan girman Allah su taimake shi. Za mu sa namban mu a ƙasan bidiyon nan. Dan Allah duk wanda yake ganin zai iya taimaka masa sai ya zo ya taimake shi. Ya kira mu da wannan namban ya taimake shi. Dan girman Allah. Wassalam, mun gode.